Hukumomin tsaron jamhuriyar Nijar sun sanar da samun nasara a yankin Diffa da ke kudu maso gabashin ƙasar, inda dakarun haɗin gwiwa suka yi nasarar cafke wasu 'yan bindiga takwas da suka kai hari. Wannan kamen ya biyo bayan wani kwanton ɓauna da maharan suka yi wa jami'an tsaro, amma dakarun suka fatattake su. Baya ga kama mutanen, jami'an tsaro sun yi nasarar ƙwace miyagun makamai masu tarin yawa da sauran kayayyakin yaƙi da 'yan ta'addan ke amfani da su wajen addabar al'umma da ke makwabtaka da yankin tafkin Chadi. An gudanar da wannan aikin ne a yankin kan iyaka da Najeriya, biyo bayan harin da aka kai wa ofishin kwastam da ke wannan sashi a daren 7 zuwa 8 ga watan Yuli. Bayan kwashe sa'o'i 24 ana fafatawa, jami'an tsaro sun fatattaki maharan, kuma a yanzu haka suna hannun hukumomin shari'a. Nasarar wannan farmaki ta zo ne a daidai lokacin da ake fafatawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ɗauke da makamai da kuma 'yan fashin daji a wannan yanki da ke gabashin ƙasar, inda al'ummar yankin suka kwashe shekaru suna fuskantar barazanar tsaro da ke ƙara ruruwa. A cewar majiyoyin tsaro, rundunar dakarun tsaro ta ƙasa daga yankin Diffa ta ƙaddamar da wannan farmaki domin fatattakan maharan biyo bayan harin da aka kai wa ofishin kwastam na Chari. Hakika a daren Talata zuwa Laraba, wasu mahara ɗauke da makamai sun kai hari ofishin kwastam na Chari, inda suka ɓarnata wasu kayayyaki tare da sace motoci. A wasu sabbin rahotanni, rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa lallai ta dandana asara a ɓangaren dakarunta a yayin daga wasu daga cikinsu suka jigata sakamakon wani sumame na tsawon wata guda da aka kwashe ana yi domin ceto ɗalibai da malaman da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta sanar, an yi nasarar ceto ɗaukacin ɗalibai da malamai guda 44 da aka sace a yankin Orere ba tare da biyan kuɗin fansa ko sisi ba. Jami'an tsaro sun yi farautar 'yan ta'addan ne har cikin tsohon gandun daji, inda kuma aka yi nasarar kama wasu mutane 8 da ake zargi da hannu a wannan aika-aika na garkuwa da mutane. Ɗaliban da malaman da aka sanar da ceto su a ranar Juma'ar da ta gabata an sace su ne daga wasu makarantu 3 a yankin Ogbomoso na jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya, inda aka yi garkuwa da su na tsawon kusan watanni 2. Rundunar sojan Najeriya ta ce an ceto yaran da malaman su ne biyo bayan wani sumame da aka tsara tare da hukumomin leƙen asirin 'yan sanda da 'yan sa-kai. An zargi ƙungiyar Ansaru, wadda ta ba alaƙa da Boko Haram ne, da sace da waɗannan yara da malamansu. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu masu kallon mu. Kada ku manta, idan wannan shine karon farko na kawo mana ziyara wannan shafi na mai albarka mai suna Nigerian News Hausa TV, ku dole ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo namu ku samu akan lokaci. Muna godiya da ziyara.